Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan jama'a kowa da kowa yana lafiya ko? To ya kyau masha Allah tabarakallah, ina gaida kowa da kowa, yan uwa da abokan arziki. Ina gaida ku insha Allah. Ga wannan kuma bidiyo insha Allah darasi na 4 akan Yukutam sabon application. Insha Allah biiznillah Yukutam sabon application. Gaskiya Yukutam sabon application ne, yana da kyau sosai sosai, yana ƙayatar da ku, yana ba ku nishaɗantarwa, bidika, chat da sauransu, abubuwa da yawa dai gwanin ban sha'awa dai. Abubuwan gwanin ban sha'awa zan ce, gwanin ban sha'awa suna da kyau sosai sosai gaskiya. Za ku iya loda bidikan ku, bidikan da kuke so na wanga dai da sauransu, bidika dai na ban dariya, na abubuwan ku dai na labarai da sauransu duk za ku iya ɗorawa insha Allah biiznillah. Bidikan da ba a yarda a ɗora ba su ne kawai bidikan da suke nuna wani tsiraici haka, bidikan batsa su ne wannan ba a yarda a ɗora su ba gaskiya a cikin application kin insha Allah ta'ala. Da kwai dukkan abubuwan da ya tanada bayanan shi da sauransu duka za ka iya shiga ka karanta da sauransu insha Allah biiznillah. Duka za ka iya karanta takardun Yukutam insha Allah, za ka iya karanta abubuwan da suka dace a ɗora, abubuwan da su dace a ɗora duka za ku iya gani insha Allah ta'ala daga cikin website kin shi insha Allah. Za ku iya shiga ku gani insha Allah biiznillah ta'ala. Yana da kyau app ne gaskiya sosai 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 insha Allah biiznillah. Ku sauke shi kawai, yana da kyau cikin wayoyinku duka na Android duka yana aiki insha Allah. Kwamfuta gare ka duka yana aiki insha Allah, za ka iya sabke shi ciki ba tare da wata matsala ba insha Allah biiznillah. Rezo na ne bai da ƙarfi insha Allah, network ce ba ta da ƙarfi, in na shiga cikin wanga bai buɗe ko kuma yana recording ne ban sani ba, shi yasa bai buɗe, amma yana da abubuwa gaskiya sosai sosai insha Allah. Kana gani duka bidika, za ku iya kallon bidika a ciki kuma kalo da kai ma bidikan ka gani nan bidiyo ce a ciki, kuma in kana son ka mutu haka ka buɗe ta haka a tsaye duka ga ta nan bidiyo ce ka gani tana zuwa insha Allah biiznillah ta'ala. Kaga duka bidika ne, kuma mutane za su ma comment a cikin bidikan ka, su maka lakin su muka da sauransu dukansu za ka iya gani insha Allah ta'ala. Yana da kyau sosai matuƙa insha Allah, ku sauke shi gaskiya yana da kyau sosai. Application ne mai kyau, sabon application ne, yana nishaɗantar da ku sosai sosai. Babu abubuwan da babu gaskiya a cikin shi, abubuwa da harkokin social media dai da sauransu, ɗora bidika, chat na sirri, chat na group duka akwai, duka za ku same su insha Allah ta'ala. Da kwai su website ma da sauransu, zaka shiga kai bincike sauransu. Wanga shine injin bincike, wanga shi na injin bincike inda zaka bincika dukkan abin da kake so na harkokin yanar gizo da sauransu, zaka bincika wanda ba su shafi na cikin shi bane, waɗannan na yanar gizo ne da sauransu, harkokin abubuwa irin na Google duka zaka shiga kai bincike. Wannan kuma na sama injin bincike ne na abubuwan da suke cikin shi, zaka binciko abubuwan da suke cikin shi, sa cikin wangakin su wanga da sauransu. Me ma zan ce muku, amininnika da sauransu, mininnika nashi na cikin shi duka zaka wanga da sauransu, zaka binciko su insha Allah ta'ala, duka zaka binciko. Wannan kuma cire talla ne, wannan kuma wanga ne off shi ne wannan wanda gurin tuntuɓa ne, kuma gurin share ka tura shi, ka tura ma wani mai so ta bluetooth, ta kuma wani inda ta WhatsApp ko ta Facebook, wata abubuwa dai da yawa dai duka in ka shiga zai gwado ma, dama na bayani a wacce bidiyo insha Allah ta'ala. Wanga kuma nan kuma in ka shiga gurin bincike ne, gurin binciken suna wanga bidikan da sauransu da kake so zaka bincika ne, zaka bincika insha Allah. Nan gurin haka kana gani, zaka bincika bidika masu laki kake son ka gani, bidika masu laki wanda suka fi kallo kake son ka gani, kai wa bidiyo suka ma kana da bidikan ka ne, zaka duba su ga sunan dukansu ga sunan da sauransu, kaga laki ga shi nan bidiyo kaga da sauransu duka ga sunan dai insha Allah ta'ala. Duka za ka iya bincikawa insha Allah yana da kyau sosai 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 matuƙa sosai sosai. Wannan kuma linkin shi insha Allah yana ƙasan bidiyon nan, za ku same shi. In ba ku same shi ba a ƙasan bidiyon nan, a cikin
a cikin comment na cikin wanga comment zaka same shi, comment kin cikin wanga zaka same shi insha Allah a wanga channel kin mai albarka mai Tantabara TV a yana a comment. In dai ba gan shi ba a saman description wanga kin bidiyon to yana a comment. A comment in ka duba insha Allah zaka ga linkin, zaka taba shi sai kai ka da inda zaka sauke shi cikin browser ka cikin sauki ba tare da wata matsala ba insha Allah. Bismillah, nagode. A taimaka mana insha Allah, a taimaka mana, taimako ne muke bukata a gare ku. Muna son kuma dai kan kudu wanda ya shiga ya yaɗa shi muna son ya bazu insha Allah cikin duniya gabaki ɗaya. Muna son ya bazu insha Allah, a yaɗa shi insha Allah bismillah. Dan uwanku ne ni ne Muhammadu M Isaka insha Allah ni ne na wangakin shi ba dan na iya ba dan na isa ba, ni ne na kirkire shi insha Allah na yi shi. Ina son ya bazu ko ina, ya bazu ya watsu cikin duniya. A taimaka mini fi sabilillah saboda Allah da Annabi, a taimaka mini insha Allah. Masoya Annabi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, taimaka min da ku yayyada shi. Allah ku shiga, kowa da kowa ya samu ya shiga, a ringa amfani, ya gudana shi ma ya bazu cikin duniya, ya yi suna insha Allah bismillah. Dan uwanku ne Bahaushe ya yi shi insha Allah. To na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci masoyana, na gode, masha Allah tabarakallah.